Auta yan jibo menene haɗa ka da Rakiya? Soyayya ce ta damu. To ai bata baka damar zuwa gidansu. Ta bani. Kuma ai ta taba aika ma wasiƙa baka karba ba. Na karba. Ke wai da gaske ne kina son shi? J'ai tenté. Daga tambaya kuma sai ki zage ni. Avec tout le respect. Kar ki ƙara zagi na. J'ai tenté. Allah kar ki ƙara zagi na. J'ai tenté. Idan kika ƙara zagi na Allah sai na rama. A wanda ta ce shi ne dai. Na ɗauka zagi na take yi. Ke san ni ai bana jin turanci. Da kake faɗa ma ashe holoko ne kai. Gwanja ka Auta ya makwacin Rakiya ko? Kamar ya. Kamar yadda ka ji na gaya ma. Kaniya salatin arna. Kuma duk wannan kulle-kulle ni ne na je na haɗa shi. Ji dauri kai. Ba dan dan unguwan bane kai. In ba sai na fede ka ba shege nake. Breka me kake kallo? Da idanuna na gajin hamana. Waye kuma ya ci amanar ka? Abokina. Wai Auta yanji kake magana? Ko amini ne gurina. To yanzu kai ka fasa sai ka bar masa. Babatin na fasa. Ai ko akwai matsala. Gashi ba har an saka ranar auren su. Na jin kamar mafarki ne. Auren da ma yanzu haka saura kwana 3. Yau gane an ruwa. Kuma gashi ranar auren kai za a kira ku zo ka taka mana rawa. Ba za na taka ba. Kwarai kuwa malam.